eh to me tambaya ta biyu? Ka daina ce wani malami, ka yi tambaya kawai ka ce abu kaza. Ni ba na so ka ce wani malami. A'a, ka faɗi abun kawai. Me hukuncin kaza? Ba ruwanka wani malami kaza. Ni ba na son jiwa. Yana girmama abin da suke kai? Musulmi din ya ce yana girmama abin da Kirista suke kai? A dan interfaith ne. Dan interfaith ne. Kasan ba shegiyar kungiya mai sharri a wannan zamani kamar kungiyoyin nan guda biyu, da interfaith da maja. Su ne. Dan interfaith ne, dan maja ne. Kana girma abin da suke kai, wato da har suke ce Allah Isa dan Allah ne, duk yana girmama ko? Ko ba su Allah uku, duk yana girmama ko? Bautan kuransu da suke duk yana girmama ko? Ko malami addini zai faɗa haka? Dan interfaith ne da Allah. Dan interfaith ne. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda inda awli rahmani. Sama ma tana kishi ma Allah, tana taya Allah fushi. Kasa tana taya Allah fushi. Duwatsu suna taya Allah fushi. Sama da ta kece ta fado, kasa za ta tsage da abin da ke cikinta. Duwatsu za su ruguje in an ce Allah yana da ɗa. Kai baka taya Allah fushi, ana dangana masa ɗa. Manzala ya kidan ya a ce Allah yana da ɗa, zagin Allah ne, kuma ka ce kana girma abin da suke kai. Wannan ni kuna tare da mun tsumina ne. Ka san ni a babin akida ba na raga wa kowa ba. Wallahi in aka zo ba mu akida fa ni ba na ganin kowa a gabana. Yawwa. Duk tsufanka. Duk wata shahada, wata takarda ta shahada ta zo da kai kake dauke da ita, wallahi ni ba ran ganta ba. Sai na maka hayaki. Wannan ne gaskiyar magana. A babin aqida mu ba mu sassauci. Ba sassaucin a babin aqida. Wannan yin tafet ne, ƴan maja ne. Allah sauwaka. Manzo Allah yace yake ga sahabinsa, yace ka shaida duk lokacin da ka wuce kabarin wani kafiri ka shaida yana wuta. Yana wuta. Duk wani kafiri shine kuma wanda ya mutu ba kan musulunci ba. To ya ka gani? Ka ce kai kana girmama abin da suke kai ko? To kai ta girmamawa. Allah dai bai girmama ba. Laqad kafara alladhina qalu inna la salisu salasa. Wa ma min ilahin, Allah ya kafirta su. Kai sai ka ta girmama kafirai. Ka girmama su saboda interfaith, saboda maja. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Ko ba kai faɗa bane? Ala la'natullahi, kai ta girmama su. Allah ya sauwaka. Malam bismillah, ana kaman kana da gani. Yana son ya kawo shi buhari akan maganar hoto haram. Idan ka ce wancan hoto haram da za ka haramta wani bidiyo. Shehu Salihu Usaimin ba mun karanta nan bane, wanda aka zo ana so a sa masa shi ba ciwon ya halatta hoto, da ya dawo ya faɗa kare ce hoto haramun ne. A to wannan kaga ya aka sabun kenan, shi a ƙarshen rayuwarsa ya dawo cewa hoto haramun ne kowane iri, shi kuma ya ce wai wato shi kaga ya aka sa, kaga wannan rashin tsoron Allah ne. To yanzu dan Allah in ba kazami ba waye da kafa hujja da Qardawi shugaban yan interfaith din duniya na gabar ta tsakiya, wanda yake kiran Yahuda yake ce yan uwansu Yahudawa. Shine fa yace wayanda da a jefa ƙuri'a
inda da zuwa jefa ƙuri'a Allah ma ba zai samu 100% ba, ko ba shi bane lokacin da aka yi jefa ƙuri'a a Masar da Isra'ila, ko ba shi bane? Gardawi ya halatta riba, ya halatta shiga sinima, ya halatta dido, ya halatta karta, ya halatta shan taba, duk gaje ga rubuta da ta masana al-halal wal haram da sauran maganin su halal wal haram. In ba dan ikhwani ba ya da kan hujja da Gardawi Dr. Yusuf Gardawi dan ikhwan mai lalataccen aqida bai da mummunar aqida mai goyon bayan Ayatollah Khomeini mai goyon bayan Shi'a kada su duwa da ka fara rafa da shi Gardawi da Allah wannan da Allah ku daina kawo mana irin wannan da Allah Gardawi da wani mai wata mai ita mai kai da Allah amin saboda malam lokacin da ka gama wannan littafin ka zo a nan gurin ka buɗo wannan babin da aka karanta yanzu na buɗe na karanta na tuna na can baya sosai kuwa a tun lokacin ma yana muzakkira ne, tun lokacin ma ba buga shi haka ba cikin Ramadan din na karanta haka ne. Me yasa nake cewa da wani jahilin dan Shi'a mai daukan wannan taya farar taya sa kansa din nan nace masa baka bibiya na kai kawai abin da kake biya an kaji na yi raddi kace a kawo maka, amma yanzu wannan karatu suka da muke yana bibiya me yasa ma me aka faɗa? Wasu ma ba san ana karanta wasu da taban ba yanzu da taban dan hodiyo nawa muka sauki ana sun ma san da karatu, wasu a gidan rediyon Bauchi ba mun karanta su da taban nan muka yi so wannan bai kaga ma yana cikin kasar ma mun yi yanzu a kamun jana'iz da muka gama na Albani wani ma ya san mun gama shi, bulugul maram wani ya san sani, sibatu salati na Albani an san ma mun gama shi, riyadi sali na wani ma ya san mun gama da shi, aqtaul musallin sun san mun gama da shi, sibatu salati mun ba ma na Albani ba na bin ma sun san mun gama da tabai no muka wala ni yanzu da ka sa takwabi a gaida ban san iya da tabbata da muka sauke su anan ba, amma mutane ba su sani ba. Tafsirin janani nawa ne, sunanin mahjura da na 1 da na 2 duk mun gama da su, da mata da itika duk mun gama da su wani da don tare duk, amma duk wasu sani ba su ya mutu sai ce ai karatun malam duka sai raddi sai raddi tunda shi ya maka dadi to sai me, tunda dai wannan ne ya maka dadi ka ji dadi ka bada to haka ne to sai me kuma to Allah san ato balle ma kusan ni akwai waɗanda ma sukan yi wasu maganganu sai na gama ba amfani ma ka ce aka masu raddi ma ka bar su ma da mutane. Mu yanzu godiya ma da nake ma Allah wannan da'awan Allah ya sa mata kariya, akwai da in yayi magana mutane ma sun ishe shi inda wannan da'awa ne suka ce da ka taba ta, ba shine yanzu malamai suka dauki hasada ba suka haukace saboda yanzu mun ba su faɗa ma da mutane ta kaga da'awa ta yi tasiri. Da yawa waɗansu za su zage ni yanzu bai na wannan karuwan da ta fito ta yi abin nan wani ga wani ɗan gane inda yake ta surfa mata ashar kin taɓa mana malamin mu shi ma ɗan gane ne yana talabta mata yace ka ai yawa wannan lafta din yace gobe ma zai fito yace kira ta mai warin baki mai kaza yana talabta mata yace to ka gani wala ni ban san shi ba, wani matashi ne a Ghana tasu a kasar waje yake ko ka gani haka Allah yake ai nace maka da yawa waɗansu sun fito sun dan cakale ni ban ce komai ba sai aka basu da mutane masu inshe su a nan Bauchi ma ko da sun yi haka ban ce komai aka kuma ban ce ba saboda an wuce su awwan ma sun inshe su wa kaballahu almu'minina alqitala wani yakin ba mun yi ba Allah ya sarman dan in nabiye musu kullum ba sai mun mai da radi anan in dai nace wai waɗanda suke zuwa su juya magana ko su yi ƙarya ko cakala wala dai zanta kullum sai mun mai musu radi kuma dama abin da suke so kenan su shagaltar da mu a daina karantar da mutane a koma ana kula su wani ma a fito da su ka san wani yana ganin ba za a san shi ba sai in ya taɓa malam Idris to nan ne da a san shi
Allah ya sauka. Wani mai bismillah Abdullahi. Allah ji kan Dr. Ahmad Bamba. Amin amin da sauran waɗanda suka rasu. Na ji na gani.